ba batun wai ya mamaye biya ku alquran mai baka ji ba ya sheda musu ba sai da ya sheda musu ba shedun shi na banza wallahi ba zai biya ba me hujja ne shari'a ne ce dan dabba ta tabun ka kashe wani nan bugi a zan yi ba wai bidiyo ba ka gane abin da ya zo da sosai sun ci abuna zai kai za a je in ya jaga musu ba sa daukar hukunci me idan ya jaga ba sa daukar mataki a kai wa kashe nawa yake zuwa kure iska unguwa ko kuma me ana magana kuna me kuke a nan wajen daga san kai me kuke kune iska unguwa ko nan na sha kwana janci an sace su kaji ka zo da wani tarbin ka kai gani ba daga sanga nake kana ban hakuri wallahi zan harbe ka ba iskan soja bane kun ga yaya ina so to kowan ku ya tsaya a cikin shi kowa ka tashi tsaye to ka zauna ya kake ta bancu zan gyara waya na ne to tsaya mu gani da waya na ne kai magana kana magana zan sama hannu fa kai zan harbe ka ba kana tsufa da girki ga ma fa zan ware ka ba wannan to ga waya nan kai ga hawa ne ga kai bunin ce fare kai ga ga kaman gwamnati tana biyan ku gwamnati wani gwamnati za mu ce mu yaki da boko haram ba abin da kuke babu ga ai ba mu bane boko haram ba ku bane boko haram zan mare ka ku ta mu wannan fa da gare shi shine yasa cika shi kwanan nan fa kai wannan mai zubin aramomi nan bayar kai barawo ne fa wani gem kai wallahi wannan zan sama yanzu fa har da mutum kai me faru da Allah an kawo ni fa ne zan je in sawa na caji wayan ka kasa a caji wayo Allah dama ba soja bane Allah